rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin halittunmu. Halittunmu wani shiri ne da nake gabatar muku da shi a duk sati. Satin da ya wuce ko satin da ya gabata na gabatar muku da shiri ne akan alfadari. Alfadari wata dabba ce wadda muka yi bayanin irin baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kuma alfadari yana da abun mamaki tun daga kan halittarsa. Idan kuna son ku kalla mun ɗora shi a bidiyon mu na baya, za ku iya bi. Yau insha Allahu za mu gabatar muku da shiri ne akan wata dabba da take iya rayuwa a ƙas kuma tana iya rayuwa a ruwa. Kuma wannan dabba cikin abubuwan mamaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mata, wannan dabba tana zubar da hawaye kamar yadda ɗan adam yakan zubar da hawaye. Sannan wannan dabba yawan shekaru baya sa ta mutu kamar yadda ake expecting akan ɗan adam, cewa idan mutum ya shekara 80, 90, 100 akan kawo mai mutuwa. To ita wannan dabba yawan shekaru baya sa ta mutu, sai dai cuta ko wani hatsari ko wani abu da ya danganta. Sannan wannan dabba tana zubar da hawaye kamar ɗan adam, sai dai ita hawayenta daban yake da na ɗan adam, kuma za mu kawo muku dalilin hawayen. Sannan wannan dabba ce mai girman gaske, kuma sannan dabba ce mara sabo, ba ta da sabo. Dabba ce wadda mutane sukan yi amfani da wani sashi na jikinta wajen yin wasu abubuwa da suke kawo musu kuɗin gaske. Ku biyo mu cikin wannan shiri don ku ji cewa wannan wace dabba ce. Kwana lafiya.